Bikin sallar layya na shekara-shekara na nuna kawo ƙarshen ziyarar aikin hajji zuwa ƙasa mai tsarki wadda ɗaruruwan miliyoyin musulmai ke yi. Akan yi bikin ne da fara yin sallah raka'a biyu a filin idi, sannan a biyo baya da yanka raguna ko shanu don tunawa da shirin da Annabi Ibrahim ya yi na sadaukar da ɗansa don cika umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Akan haka ne gidan talabijin na Jigawa ya zagaya birnin Dutse don ganin irin shirye-shiryen da wasu mazauna garin ke yi a daidai lokacin da sallan wannan shekarar ke karatowa. Da yake magana da gidan talabijin na JTV, wani mazaunin garin Dutse ya bayyana cewa ba shi da tabbacin ko zai iya yin layya a bana, duba da yadda farashin raguna ya yi tsada sosai. Ya ƙara da cewa mutane da dama za su sauka a layyar ta bana. Saboda wannan al'amuran harkokin transport ne dai sana'a na tukin mota ne, amma ɗazuma na zo na tambaya na ji kuɗin ya mun yawa na sa gaskiya. Sai dai mu sa addu'ar Allah ya ba mu iko ko kuma mu sanya Allah bai ba zuwa ba. Amma gaskiya ana matsatsi don layya mutanen da za su sauka su suka fi yawa. Shi ma da yake magana, wani mai sayan rago ya bayyana tashin farashin raguna idan aka kwatanta da yadda farashin yake a bara, don haka ya yi kira ga dillalan raguna da su duba halin da ƙasar nan ke ciki su sassauta wa jama'a. Bayan da kuɗi ya tsara, tun da idan ka ji za ka yi ce ma 150, 200, 300. Masu dabbobin su ma kamata su duba Allah, su duba al'amuran nan duk da kasance kasan ta daga cikin wani hali, to amma dai kamata su duba al'amuran su ko da pricing yanda mutane za su isa. Kowa da so ya liya. Da yake mai da martani, wani mai sai da raguna a Yalwawa ya bayyana karancin cinikin raguna a bana, inda ya danganta karancin cinikin da rashin kuɗi a hannun mutane. Yana mai jaddada cewa ragunan ba su da wani tsada sosai, inda a ce akwai kuɗi a hannun mutane. Amma duk da haka dai, saboda karancin rashin kuɗi, gaskiya cinikin ba kawo gaskiya ba kuɗi a hannun. Sai dai wani dillalin raguna a ɗan Masara ya danganta ƙarin farashin ragunan da cire tallafin man fetur da sabon gwamnati ta yi, wadda ya shafi farashin kusan komi. Farashin bana ya fi farashin bara saboda ɗan wannan mai da aka janye tallafi. Duk abin da za ka yi a kan kadarar ka za ka sa. In kasuwa ka je amma ƙarin kuɗin mota a kan kadarar ka za ka sa. An dawa maka da kai haka again, domin ita ta kai ka wannan kasuwar akwai ɗan ƙarin kuɗi a bakin na bara. Cire tallafin man fetur da sabuwar gwamnati ta yi ya jefa 'yan Najeriya da dama cikin mawuyacin hali, sai dai ana sa ran gwamnatin za ta bullo da wasu matakan rage wahalhalun da ake fuskanta a ƙasar nan. Ibrahim Muhammad, labaran JTV.